أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اوكي تو الله سكر عليه الرحمن الرحيم كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana wannan dare na 4 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu a lissafin nasara, miladiya shekara ta 2026. Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci mai albarka na wannan babban birni na Gombe domin gabatar da tafsiri na alkur'ani mai girma bisa tsarin karantarwa da wa'azi na wannan kungiya mai albarka ta jama'atu izalatul bid'ati wa iqamatus sunna, wacce Allah ya nufi babban malamin marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa. Allah ka gafarta masa, da shi da babban malamin sa marigayi Sheikh Abubakar Gumi, shugaban majalisar malamai ta kasa da muke gudanar da wannan aiki a karkashinsa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda Allah ya bashi ikon zuwa taron musulmai na duniya Rwanda, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi tsaro. Taimaki mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Samba daga cikin shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da dukkan mataimakansa, Allah kai masu jagora. Muna roƙon Allah mai girma, darakta janar ɗinmu na agaji Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka kara masa lafiya, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Wannan jiha ta Gombe mai albarka, muna roƙon Allah ya kara taimako mai girma gwamnan jihar Gombe kuma shugaban gwamnoni na arewacin Najeriya, His Excellency Alhaji Inuwa Yahaya. Muna fata Allah ya bashi nasara akan jagorancinsa, da kuma mai martaba sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar. Muna roƙon Allah ka kara masa lafiya, da dukkan manyan 'yan siyasa da manyan sarakuna da suke da damuwa da harkokin addini. Allah ka taimake su. Muna roƙon Allah ya taimake shugaban malamai na wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid da dukkan mataimakansa, haka kuma shugaba na gudanarwa
da mataimakarsa haka kuma daraktar agaji na wannan jiha da mataimakarsa, wannan kwamiti na tafsiri Allah muna roƙonka ka kara musu taimako kai musu muwafaka, jami'anmu na yada labarai yan social media Allah ya kara musu taimako da albarka, jami'an tsaro da muke tare da su a wannan guri su ma Allah kai musu muwafaka, iyayenmu kuma jagorori da tijai a wannan kungiya da ke wannan babban birni na Gombe sanannun fitattu, lura da yanayin lokaci ba mu ambata sunansu ɗaya bayan ɗaya, duka Allah ka taimake su yadda suka damu da addinin ka Allah ka raya gidajensu, Allah ka sa mu gama lafiya, marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, kowa da bukatarsa na alheri Allah ka biya masa. To yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin mu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qamari, aya ta 23, inda Allah ke cewa kazzabat samud bin nuzur. Allah ya ce kazzabat samudawa kazzaba sun karyata bin nuzuri da masu wa'azi, ma'ana sun karyata wa'azin da aka yi musu, ai bin inzarin da zai ja bihi salih alaihi salam, sun karyata wa'azin da annabi salihu ya zo musu da shi, har ma suka ce mai فقالوا أبشرا منا واحدة نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. فقالوا سيسكي cewa abasharan minna wahidan, shin wani mutum guda ɗaya ne zai fito a cikinmu na tabi'uhu duk mu taru mu bi shi, mu ce mun yarda shi ne jagoranmu, shi ne shugabanmu, shi ne kazanmu, a duk yawan nan namu mu taru mu bi salihu kawai, to mu ba za mu bi shi ba in ji su. ya'ani adamiyan, shi ma mutum ne ba wani abu bane, na tabi'u haka kawai za mu bi shi wa nahanu jama'atun kasirun, alhali mu muke da jama'a, mu muke da yawa, inna idan lafi dalalin, to in mun yi wannan kuwa mun shiga cikin bata, ai khata'in mun shiga kuskure wa zihabin an sawa, mun bar hanya ta daidai, wasu kuma mun samu ciwon hauka shine su'ur, ko kuma wasu malamai suka ce su'ur din nan abin da ake nufi azabun shadid, mun shiga cikin azaba mai radadi dan mun bi ka kan mutum daya. To kun ga wannan fitanar ba wai annabi salihu kawai yayi karo da shi ba, duk annabawan Allah ana jarraba su da irin wannan, amma bari mu takaice akan annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kun dauka bai yi karo da irin wannan hasadan bane? da koma can cikin suratul zukhruf, Allah mai girma daukaka ya ba mu labarin abin da mutanen Makka da Ta'ifa suka ce. Me suka ce wa annabi lokacin da yake wa'azi? وقالوا لولا نزل هذا القرآن قالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. وقالوا سكت يا ذا أتي محمد نظام بي إن أنا سان أبن يتفيد كيو لولا يسا نزل هذا القرآن وأسوكت وانا القرآن على رجل أكون ونمتن min alkaryatai ne azim, daga cikin manya-manyan garuruwan nan guda biyu ba, suna nufin wai a saukarwa wani bin mugira a cikin garin Makka shine karya ta farko da suke nufi, ko kuma urwatu bin mas'ud sakafi a garin Da'ifa. A ganin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai cancanci wannan jagorancin ba. Wannan irin hasada ba ta tsaya kan annabi salihu ba, har sai da ta zo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To hakan nan kuma ba ma annabawa ba, har cikin mu bayan Allah sai irin wannan fitinar ta bullo cikin mutane. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
to kan mu zo ga fasara wannan aya idan muka kalli tarihin izala da kahuwarta akwai waɗanda suka ce Sheikh Ismail Idris bai cancanci ya zama shugaban kungiyar nan ba, an yi ko ba a yi ba confirm. to da same abin da aka yi wa annan Muhammad ne a lokacin da yake da aka ce sai dai a ba wa Walid bin Mughira shugabanci shi za mu bi, ko kuma a ba wa Mas'ud abin nan bin Mas'ud as-Sakafi wato Urwa ibn Mas'ud as-Sakafi a cikin garin Ta'ifa, amma dai Muhammad din nan da ake cewa manzon Allah mu ba mu yarda ba. To idan wasu suka zo suka ce ba su yarda da jagorancin Sheikh Ismail Idris a lokacin ba mai abin mamaki. Sunnar Allah ce ta maimaita kanta. To shi yasa sai Allah ya ce to don me za ku ja da zaɓin Allah lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya cancanci wannan jagoranci kuma ya kama wannan da'awar, su masu wannan magana duk ba sa da'awar da suka ga alamar Allah zai ba shi nasara ya ci duniya sai wannan hasaran ta taso. To ka ɗauko Sheikh Ismail Idris lokacin da yake wa'azinsa, wanda suka ce bai cancantan ba lokacin suna wa'azi, sai da Allah lokacin sarki ya nuna alamar abun ya karɓo sai suka ce to a cire shi. Allah kuma sai an samu sai ya ce a me yasa Allah ya zaɓi bawa ku ce bai cancanta ba, ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su suke da ikon raba rahamar ubangiji tsakanin bayi ne? To in dai ba ku da ikon rabawa, to cikin rabon da Allah ya ɗiban wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon duniya kuma ba mai iya canzawa. Cikin rabon da Allah madaukakin sarki ya ba wa annabi Salihu shine manzon Samudawa kuma ba mai iya canzawa. Cikin rabon da Allah ya ba wa Sheikh Ismail Idris shine wai kafa izala kuma farkon shugaban izala kuma ba mai iya canzawa, ko akwai mai iya canzawa? Saboda haka Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, duk abin da kuke a duniya rabon ku yana hannun Allah, shi ya raba mana abin da zamu rayu akai, abin da zamu yi, matsayin da zamu kai, inda zamu taka, abin da zamu samu, abin da zai same mu, Allah ya ce shi ya raba mana. Bayan haka kuma wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, kuma Allah ya ga dama ya ɗaukaka wasu akan wasu wajen darajoji. Wani sai Allah ya yi shi gwamnan Gombe, kuma sai ya ko kuna tsammanin daga His Excellency Inuwa Yahaya shi kenan gwamnonin Gombe sun kare, amma wa ya san gwamnan Gombe? Sai Allah shi kaɗai ya sani. Saboda haka Allah ya daga darajar wasu sama da wasu, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, saboda Allah ya nufi shashin mutane su zama suna da arziki su riki shashin talakawa a matsayin leburori. Kowace duniya akwai mai arziki akwai talaka, don haka ake samun leburori, ake samun ubannin gidaje, ake samun masu kananan sana'a, wannan mai wanke da guga, wannan kaza, wannan sunnar Allah ce. A samu ɗan dako in ka je ka sai shinkafa da za ka bada na azumi wa bayan Allah, shi zai ɗauka. Inda babu irin waɗannan 'yan dakon da kuɗinka bai maka rana ba, nan in ka biya sai ka ɗauka. To saboda haka Allah ya ce to ya yi haka nan ne don wasu musulki wasu leburori, amma mu sani kar ka ɗauka don an barwa da lebura to ka fi shi. A'a, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahmar ubangijinka, samun aljannar Allah shine mafi alheri daga duk abin da muke tarawa. Na haka in ka kuskura ka bari wannan leburan ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka kulawa da addini, to kuɗinka ya zama aikin banza. In ka kuskura ka bari wannan talakan ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka kulawa da addini, to mulkinka ya zama mulkin banza. To Allah ka ɗora mu akan daidai. Saboda haka irin wannan hasada kowa an masa. Sai Allah ya ce a gaba, a ulkiyar zikiru alaihi min bainina bal huwa kadhabun ashir. Allah ya ce sai suke cewa a ulkiyar alaihi zikiru min bainina, yanzu a zaɓi Salihu a cikinmu shi da ba ɗan kowa ba, a ce shi za a saukar masa da wahayi.
bayan ga muna manyan mutane, muna manyan gidaje, muna masu kuɗi, muna masu ƙwarjini, muna masu kyan halitta, a rasa wanda za a zaɓa sai Salihu? Bal ba gaskiya ba ne, ba a masa wahayi ba. Suka ce huwa kazzabun, wai annabi Salihu maƙaryaci ne, ashir kuma wanda yake mai takama da girman kai. Ku ji fa annabin Allah suke siffanta shi da wannan mummunan sifa. Yuridu an yata'azama alaina bid'a'ihin nubuwa, wai yana son ya nuna shi yana ɗaukaki akan saboda yana iddi'ayin annabtaka, sai Allah ya ce da su ne saya'lamuna gadan manil kadhabul ashir. Allah ya ce to in kun ce wa annabi Salihu makaryaci ne, mai girman kai ne, mai nuna isa, saya'lamuna gadan, to gobe za ku gani, gobe za ku tabbatar, gobe yauce ai hina yanzu bihimul azab, lokacin da Allah zai saukar da azaba a kansu, to a ranar za su gane. Wakila yawmal qiyama, wasu ka ce gadan dinna ana nufin ranar alkiyama. Fa inna ma zukira al-gadu litakarrub, an ambaci kiyama gobe ne saboda kusancinsa. To idan ranar kiyama ta zo za ku san manal kazzab, wane ne makaryaci ashir wanda yake mai girman kai din da takama. A salihun am man kazzabahu, shin Salihu ne makaryacin mai girman kai ko ku da kuka karyata shi? Kiyama an ta zo za ku gane. Dan haka Allah ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibuhum wastabir. Allah ya ce inna mursilun naqati, lalle mu masu aiko da kuma ce zuwa ga mutanen annabi Salihu, ai ba'ithuha, za mu tayar da ita, wa mukrijuha, za mu fitar da ita minal hadbatin da ta sa'alu, daga falalin dutsen da suka tambaya cewa in ya isa ya fitar da raƙuma a wannan dutsen, suna gani, in sun gani za su yi imani. To sai Allah ya ce to lallai ko mun amsa, za mu fidda musu wannan dutse, wannan raƙumar kamar yadda suka faɗa. Wa zalika annahum ta'annatu ala salihin, saboda sun nuna wa annabi Salihu ta'annuti, nuna wulakanci da isa. Fasa'aluhu, suka tambaye shi an yakhruja lakum min as-sakratil hamra naqatun ashara, ya fidda musu daga wannan dutse ja, ya fito da wata raƙuma wacce take mai ɗaukar ciki. Fakala Allah ta'ala, sai Allah ya ce to tunda suna ganin za su kure ka ya kai Salihu, karka damu, inna mursilun naqati, lalle za mu aika musu wannan raƙuma ɗin, za mu fitar da ita, amma fa in ta fito fitnatan lahu, za ta zame musu jarrabawa. Ai mihina zai zamo jarrabawa, waktibalin da kuma gwada su, lahun gare su fartakehum, ka yi haƙuri da abin da suke yi, ka bi su sannu a hankali, kar ka bi abin da suke maka na cutarwa. Ai fantazir mahum sadiquna, ka bi su sannu a hankali ga abin da suke aikatawa, wasdabir kuma ka nuna juriya, ka yi haƙuri. A sai kun ga duk mai wa'azi yana bukatar juriya, yana bukatar haƙuri. In ka ɗauka da gaggawa to ba za ka kai labari ba. Me ya faru? ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. Allah ya ce wa nabihum, to idan Allah ya fito da wannan rakumar ta fito, akbirhum, ka gaya masu annal ma'a qismatan bainahum, sai suna da wani rafi ne a nan suke zuwa su ɗebi ruwan sha, ruwan wanki, ruwan gine-gine da komi da komi. To sai Allah ya ce to in na fito da rakumar nan, rana guda nata ne, kar wanda ya je rafin ɗiban ruwa, shine qisma, an raba muku ranaku kenan. Idan yau asabar rakuma ta je ta sha, to mutanen gari ba ku da zuwa rafi, sai kuma gobe lahadi ku je, ba ruwan rakuma da rafinku a gobe lahadi. Shine annal ma'a qismatan bainahum. Malamai suka ce qismatun bainahum, wato ruwan an raba shi kwana da kwana tsakaninsu. Ai banan naqatu wa bainahum laha yawmun wa lahum yawm, tsakaninsu da rakumi suna da yini guda, tana da yini guda. Wa inna ma qala ta'ala bainahum tagliban lil uqala, to kaga rakumi ba mai hankali bane, amma sai aka ce bainahum dan an rinjayar da masu hankali din ne. Kullu shirbin, kowa da ranar nashi rabon ɗiba, ai nasibun min alma'i,
yana da rabo na ruwa ɗin muhtadar wanda zai halarta ya je ya ɗebi ruwansa fi naubatihi a ranar kwanansa fa idza kana yawmun naqa hadarat shurbiha idan ya zama ranar shan ruwan rakumi ne a wannan rafi sai ta je ta yi ta sha wa idza kana yawmuhum hadaru li shurbihim idan kuma ranar ɗiban mutanen gari ne su je su ɗebi ruwa to ranar da ta je ta sha kuma ita su kuma suna da iko su je su yi ta tace nononta har sai ya ishi kowa a gari kaga kenan an ba su abinci har yanzu ko nono za su tasa sai ya ishi kowa a garin kuma ta tsaya ba gardama ba komai to ko dan wannan ai sun amfana inda ba dan kafirci ba ne sai ya faɗa da wannan ni'imar to amma duk da haka ba su yarda ba me ya biyo baya fanadaw sahibahum fata'aqa fa'aqar shikenan suka je suka yi ta mitin a bayan gari maimakon su yi imani da abinda annabi salihu ya kawo bayan ya roki Allah an fitar masa da rakumi maimakon su yi imani sai abin ya dame su suka ce to yaron nan fa idan muka bar mutane za su ɗauka shi annabin Allah to yanzu ya za mu yi shi za mu kashe ko kuma ya za mu yi suka ce a'a rakuma ce za mu kashe ta kuma alhali kafin su yi wannan matsaya annabi salihu ya gaya masu wonin din da Allah ya masu yana ce masu hadhihi naqatullahi fadharuha hadhihi naqatullahi fadharuha ta'kul fi ardillah قال هذه ناقة الله لها شرب ولكم شرب يوم معلوم يا قوم ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب sai annabi salihu ya ce musu ya kawo ya ko mutane na hazihi naqatullahi lakum aya ko kuka ce a kawo kuma to ga ta nan ta zo aya ce gare ku fadaruha dan haka ku kyale ta takul ta ci abincinta na kiwo ta kuma ta je ta sha ruwanta ranar shan ruwanta fi ardillahi a kasar Allah dan kasar ba ta ku bace wala ta maso habi so'in kar ku yadda ku cutar da wannan rakumar ko duka kar ku mata kar ku jefe ta da tsakuwa kar ku yi wani abu na cutarwa ga wannan rakumar don kuwa in kuka yi wa ya kuza kuma azaba mai raɗaɗi zai kama ku a karib ko azaba makusanci zai kama ku shi kenan فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب Allah ya ce fa'aqaruha sai suka yi butulce wa umarnin Allah suka je suka soke raƙumar to shine fanadau sahibahu wato wani ne ana ce da shi kuddar kamar yadda malaman tafsiri suka ce shine aka kira yace wai tsoron me kuke ji ni da yardan kowa da kowa in kun yarda zan je in soke wannan rakumar mu huta me zai yi suka ce ai da ma an san kai jarumi ne saboda haka da yardan muka je kai shikenan suka je suka soke rakuma suna soke ta Allah ya karɓi rayuwar abinsa fakala sai Allah ya ce da su tamatta'u fi darikum ko ku zauna a gidajenku ku dan ji daɗi 3 ayyam na kwana 3 malaman fikihu suka ce hikimar ba su kwana 3 shine ko za su ce wa Allah sun tuba dan haka ko mutum a ka'idar musulunci idan ya yi ridda kwana nawa ake bashi ai ana nufin ko ya dawo ne to an ba su 3 days watakila za su samu repentance su ce ya Allah duk mun tuba shikenan sai Allah ya yaye azabar kuma sai rahama ta dawo aka ce musu kuma zalika wa'adun ghairu makzub wannan alkawari ne fa da ba karyatawa bayan kwana 3 nan to ba kuma rangwame kuma abinda ba ku tsammani zai same ku to amma ina wana da sahibahum suka kira kuddar yani kuddaran bin salihin sunansa kenan fata ada ai fata nawalan naqa
ya je inda wannan rakumar take bi saifihi da ainihin takobinsa fa aqaraha ya je soke ta yana soke ta ta faɗi ta mutu to Allah madaukakin sarki da suka kai kwana uku me ya faru me Allah ya musu ذلك وعد غير مكذوب ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز Allah ya ce falamma jaa amruna to azabar har ta zo kenan da azaban namu ta zo inji Allah najjayna salihan sai muka tseratar da annabi salihu wallazina amanu ma'a da waɗanda suka yi imani tare da shi to kun ga ashe kenan su da ba su yi imanin ba an tseratar da su kenan su da suka soke rakumar an tseratar da su kenan an tseratar da su kenan ba su tsira ba shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mana lokacin da suka soke rakuman nan shi wannan mutumin da ake kira kudda Allah mai girma ɗaukaka bai basu haka nan ba sai ce irna arsalna alaihim sayhatan wahida muka aika musu da wata irin iska mai ƙarfi guda ɗaya wato daga mala'ika jibril fa kanu ka hashimin mai muhtar fa kaifa kana azabi wa nuzur na'am إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر الله يتي فكيف كان عذابي عذابا ta kasance ga samuda mutanen annabi salih da kuma gargadina da kuma kin bin umarni abu mai masa kyau ba me aka yi masa Allah ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida mun aika masa da wata irin iska ce guda ɗaya wata tsawa ya'ani sai hata jibril ya yi masa wata tsawa fakanu suka wayi gari ka hashimin kamar ainihin rididdigaggun kirare ko ciyawa ko kara na gona bayan an yi girbi dabbobi sun zo sun bi kansa sun ci abin da ya rage sun tattake kun ga ya nike ya zama kamar gari to haka suka zama mutazir kuma abdullahi dan abba zai ce shi ne irin shinge da mutum yake yi don ya kare dabbobinsa daga ainihin namun daji kasa cutar da su to abinda ake tattara a shingen nan daga kara ne ciyawa ne itatuwa ne da shauransu to haka Allah ya tarwasa su suka waye gari ba su da amfani kafin a yi masu haka nan Allah ya gaya mana annabi salihu ya musu gargaɗi ya musu wa'azi a inda yake cewa faƙala lahum rasulullah idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha Allah ya ce idan ba asa ashqaha lokacin da suka aika mafi shakawa a cikinsu kun san ko lokacin da ake da'awar izala makiya izala sai sun ga mara kunyar cikinsu ko ba haka bane shi za su tura shi gaba ya je ya cin mutunci to haka ne yake ko a zamanin annabawa ashqaha kaga dukkan su mutanen banza ne ɗan iska ne amma sai Allah ya ce mafi zamowa ɗan iska a cikinsu shi aka tura shi fakala lakum rasulullahi na katalla manzan Allah annabi salihu ya ce masa ina tsoratar da kura kumar Allah wasu ku ya hada ruwan shanta fakar zabuhu suka ce rabu da shi makaryaci fa aka ruha suka soke ta fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim Allah sai ya darkake su saboda zanubansu fasawaha ya daidaita darkakewar akan wanda ya yi da wanda ya goyi baya saboda haka idan ana wa'azin tauhidi baka goyon baya in an zo halaka mushrikai ka kirga kanka a cikin su ba da ma ka ce kai ma goyon baya irin wannan wa'azi ana wa'azi akan tauhidi ka ji kamar ana sukan ka ce a bar mutane su zauna lafiya mana akwai zaman lafiya bayan ba tauhidi saboda haka kar ku goyi bayan wa'azin da babu tauhidi ka san akwai malamin da inda duk ya je ya zauna shi wa'azinsa kisoshi ne
ya zai ya samu haɗin kan wani da wani da wani da wani. Wallahi wannan ba wa'azi ba ne. In mutane suna ɓarna a ganka